case, I am a staff of INEC, Kaduna State. I'm pleading with the government to please come to our assistance. Students, and I'm talking on behalf of the students. Government should please hear our cry and come to our aid. Thank you. Which school are you from? I'm a student of Kaduna State University. What is your And name? What is your name? I'm Azufa Lawrence John. From which state? Kaduna State. Where are you studying? I'm schooling in Kaduna State University. Which course? Agriculture. You need to elect women. I'm Gladys Brume, an ex-staff of Defense Industries Corporation of Nigeria. What happened on Monday was needless if the government would have a listening ear and accede to what the populists are talking about. Oh, my name is Adedeji. I was going to Kaduna for eye treatment. Mu ne fasinja da muka taso daga Abuja zuwa Kaduna ranar Litinin 28 ga watan uku shekara ta 2022, wanda akan hanyar mu ta zuwa Kaduna aka samu nasarar kama mu. Tun daga lokacin zuwa yanzu muka san irin halin da muke ciki. Akwai mata da ƙananan yara, akwai tsoffi wanda yake ba su da lafiya, akwai mu karan kanmu wanda yake shekaru sun fara tafiya, muna cikin wani irin hali na kai. So don haka muna kira ga 'yan uwa da abokan arziki da kuma ita gwamnati da a dalilin da muka shiga wannan hukunci na rayuwa da su wani abu na gaggawa don ganin cewa mun kai ga yana lafiya. Assalamu alaikum. Ƙarin bayani da zan sha shi ne akwai korafe da suke da shi, ya kamata gwamnati ta neme su, ta ji korafinsu kuma ta samu ta warware musu al'amuran da suke damunsu.